Hello my friend, welcome to my channel House Africa. Don't forget subscribe on notification. Don't forget liking, you get my videos on time. Kar ku manta ku yi mana sharing da comment ta yadda za ku dinga samun bidiyon mu akan yau ma mun dawo alhamdulillah, yau ma mun shigo insha Allah za mu ci gaba da bayani kan makiya Allah ko in ce makiyan kansu wanda dai suka ki kansu ne suka ki kansu. Dan ma ka ce mutum makiyan Allah da makiyan Allah da mutum sai ya buƙaci a yi ki Allah yake sai Allah ya ki shi. Yawa sako na hawa da man yau sakon da ba zan bayarwa wanda ta kama me zan bada sako kan suwa zan bada shi, zan bada sako kan gobarawa na cakiri, musamman kan ku zan bada wannan sakon na san da kuke ma ɗiyanku kuna son ɗiyanku, kuna son su fiye da yadda addini ya ce, kuna son ɗiyanku fiye da yadda addini ya ce. Da haka nan kai gane dan ɗiyanku dole su shiga cikin bala'in da ba a tunani, bala'i wanda ba a tunani dole su shiga cikin shi. Kuma kuna son hakika ku sa ɗiyanku cikin mugun yanayin da gaba ɗaya ko kun tafi kun bar su za su zamana cikin mugun yanayi. Almuhim ka cire shakka duk abin da ka sani na duniya, ko me ka sani na duniya daga harko yake tasowa. In mutum ya taso ya samu gidansu ba na kirki ba, ƙarya ne zama kirki. Duk wanda ya taso ya iske gidansu ba na kirki ba, to dole ya zama ba na kirki ba. Wannan abin haka yake. Kuma yanzu kamar menene ku kuna ganin kamar mutanen cakira dole ne mutanen cakira dole ko ana so ko ba a so sai kun haɗa kai tare da mutane ba dan komi ba dai ko da gaskiya ne ko ba gaskiya ne, dole mutane su bi ra'ayinku lalaci. Dan dai kun san ku lalatacci ne. Tun da yanzu abin da za ka kallo yanzu mizan kwatancin mizan nuna maka, kwatancin da za nuna maka sai in kwatanta maka kamar da waga karo dan mai lauran na ce karo dan mai kwatancin da za ne kanta za ni kwatanta wannan abu. Tun da menene kwatancin da za ni bada kwatance za ni bada kanta, abin da za ka kallo wannan gashi wannan magaganta ne wanda suke wada uba dai Iliya kenan, Iliya magaganta wanda suke wada uba dai Iliya magaganta ne, taktis ko wasan magaganta ne. Duk yanzu inda gaske ne shi Iliya abin da ke da koyi bai da aiki sai zana da matan matacci ba ga kano shi ba, ai kuma nake ganin ba wani abu da mai ban gajiya ko ba a dai sani ba. Tunda dai na san da ita hakika dai wannan laure karo dan mai hakika dai na san dai ba za zauna haka nan ba, tunda ba ta isa baran aure ba. Ko kuma abin da ke da koyi ɗiyan danginta lauran, ɗiyan danginta za ta koma tana da su ko abokan ɗiyanta ko su ne za ta koma tana lalatar su. Ni dai na tabbatar wannan abin dole sai an yi shi, ma'aruf sai an yi wannan abin. Kuma abin da ke da koyi laure katta zahina, wannan kasu yi zahina kwata kasu yi zahina, abinda sa kasu yi zahina ɗiyan su ke lalace suka nuna, kuma dole sai goyi bayan ɗiyan su, kuma ɗiyan su ko mi za a yi ɗiyan su dole su ya kamata sai ba wani ya kamata ya ba. ko kun fahimta? Shikenan sai ka dawo kamar dan mai azame ta wata daraja kwarai, dan mai an azame daraja gaba ɗaya ana ganin ba karamin mutum ba, kuma shi mutunan banza ana ma maganar mutunan banza an aka zo ga dan mai maka ai ma wani gege dan mai mutunan banza ne. Kuma sai a aje wannan, sai a dawo wajen wannan Ali ko Rabi ɗiyan zuri kenan. To wannan ku ɗiyan zuri hakika dai ku cire shakka, wannan kusan daman abu ne wanda ba za ya yiwuwa ba. Tun can kuka ɗauko shi kuka gindaya shi. Dan menene ko ba wai mutanen cakira din da mutanen tsungewa ne, kullum kowa na tunanin menene tunanin shi yanayi kamar na kowa yake, menene yanayi za a ba da abu yadda ake son shi, kamar menene da mutane suka riki da kansu suna son wannan abu ya zama haka nan. To kuma Allah bai ne abu ya zama haka nan ba, ya ne za a yi.
mohuwa ka cire shakka wani yau da kake ganin nan mutum duk ganin da kake min nan wallahi alazimi ni baka isa maka sihiri ba, baka san maka magani ba, baka san in kai ka wajen dan iska malam ba kake sune ko adam kai gane wanda ke tsubbo na shirka ma ba a kira shi malami za a kira shi ba. Yawwa abin da ke da kai ba wannan ba za a kira shi kwata-kwata ba za a kira shi malami ba. Ba za a kira shi malami ba saboda abin da za a gani ko malamtaka mutum yana malamtaka inda yana diba yana tsubbu yana maka wannan kafiri ne ba malami bane wannan kafiri ne dan an kashewa za irin wanka mutanen su ne ke kashe saboda su ne ke tilasa mutane ba sa son aiki su ke tilasa mutane su yi su aikin asha kuma su zo su ba su umarni su ba su kuɗi su bai masa bukata. Kuma wane ne ke biyan bukata? Wanda ke biyan bukata Allah ke biyan bukata ko kuma ba ku yarda da biyan bukatar na Allah ba mu ka samu jahili wanda bai san abin da yake ba mutum za ku sa wani ya cuce shi kuma za ku sa ko kuma ku sa wani ya je wajen shi ku ce kuna da magani ku karbi kuɗi ku biya mashi bukata kuma wallahi duk kuke wanka aiki to ka fahimci abin da ke duk mutum da ke wanka aiki yanzu mutum da ke wanka aiki shi kenan kuma magana ta riga ta kare kenan ka gani abin da ke da abin da ya hawa da abin da ke tare shi da wata amana da ya dauko yana ci da ta hanyar haram. Abin da za ka kallo ka diwa malami ka tabbatar wanga malami ne yana yin kusalla amma zana bata gagare shi ba a cakiri yi da mutum bai gagare shi ba a zalunci wani bai gagare shi ba ya amshi gona wani jingina bai gagare shi ba ya zo ya aiki na asha a zalunci wani abin da suka sa gaba to wai abin da ke da kai wanga mutane za ka kallo gare su haka tsaka na sauraron su abin da ke da kwai mutum in dai bai bi ra'ayinku ba in dai mutum ba cikin ra'ayinku ba shi kenan gare ku dai wannan mutum menene wannan mutum sakare ne ba ra'ayinku ke bi kuma bai izinin Allah ta'ala mun ba za mu bi ra'ayinku ba dan mu magana gaskiya abin da ke da kwai ko Allah ne dan yaro dan karamin mutum da ya ce dan karamin mutum wallahi bai san bi shi ba bi izinin Allah ta'ala ba karina ne ba wata dabara ta ce ba bi izinin Allah ta'ala Allah zai tsare ni kan wannan abin Allah zai tsare ni kullum fata nake yi Allah dan girman shi dan girman Qur'anin shi dan girman zatin shi wannan dan girman sabon shi dan girman manzon shi duk wanda ke biya ta da magunyan manhawa ya Allah dan girman ka dan zatin ka Allah ka maida mishi abin shi duk wanda ke biya ta da wata manhawa mummuna Allah ka maida mishi cikin diyan shi da matan shi da kakannin shi da komai Allah ka maida mishi ni fata kenan ni wala baka isa ba kai dai baka isa ba baka da abin da za zuwa in ce in je ko in maka hasada ko in je kai kaujin malami in kai kaujin boka in ta gama da kai ni da man kai nake son gani kuma ga ta gani abin da za ka kallo kenan kuma mutanen tsauni wallahi ka ku taɓa jin zahina wanda ya ji maka wannan inu sannan shi ya maka wanda ya kai shi nuna mashi wallahi shi ya maka wanga abin dan abin da ke da kai labarin da ke da kai ka kuskanci abin da ke da kai duk mutum da ka sani duk mutum da zama dan sunna cikakken dan sunna ko aikin asha ko an ci shi abin kunya ne wajen su wanda yake dan sunna dai cikakke wallahi abin kunya ne wani shi ko kuma kun mai da abin ba abin kunya ba daidai ne ku yi duda kajiya na magana mummuna wanda ke kanka da yi ma'aruf kanka da yi kuma wanda ya maka shi da wannan da gidan shege dan shege da gidan abubuwa shi ya maka Hashim kenan shi ya maka wannan wace sunan shi wannan dan maimai na biyu garba dan jama'a kenan mijin ayya wanda ya maka sabo ka ce za ka kare dan kanan ka komi ko yana da gaskiya ko ba da gaskiya ka ce zai kare za ka kare shi kuma ni almin na riga na sani ban yarda da wannan ba abin da daman inda kuka zama abin da ke taso ku zina ko ba maki na dan mata kusa taso ku dan abin da za ku kallo menene za ku kallo ku yadda kuka tsara ku ana so ku ba a so gida guda ne ku bi gida guda kowane gida sai kun zo kun kausa yi ciki ko watsar da mutane to dan haka nan kun ga kenan yanzu a cakir wane ne abokin gaba ku ni ne abokin gaba ku bi izinin Allah ta'ala kuma Allah zai dora ni kanku da girman Allah ta'ala ya dora ni kanku assalamu alaikum.